rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci jama'a, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Kamar yadda na faɗa muku cewa insha Allah zan muku bidiyo akan yanda za ku sauke wallet, sannan kuma za ku yi connecting da wallet domin wajen yin withdraw a cikin sweet coin. Kamar yadda na faɗa muku shine na farko za mu koma cikin account ɗinmu na sweet coin kamar haka, sai mu yi clicking a nan gurin kamar hakan nan, kamar da kuke gani. wannan shine a takeice, sai mu danna shi kamar haka. So bayan mun danna sai mu yi back nan gurin dan shiga wani gune. So abin da ya kamata ku yi shine, idan naka sabon budewa ne kai, zaka duba wannan alamar, domin nan idan na danna shi zai iya bacewa, amma kai idan sabo ne zai iya baka wannan gurin kamar hakan nan. To wannan sabon account ne da kuke gani. Wannan zan muku bidiyo ne akan yanda ake connect da wallet da kuma sweet coin kamar yanda kuke gani. Sai ka danna wannan gun da kake gani nan gurin alamun shi wannan, ko kuma sai ka danna nan wannan na sama nan da kake gani alamar kudin ka, sai ka danna shi kamar haka. So bayan ka danna wannan gurin, abin da ya kamata kai shine sai ka danna wannan gurin. Bari da dan fara nuna muku, bari muku watermark. Kamar yanda kake gani wannan gun zaka danna kamar yanda kuke ganin nuna muku shi a nan gurin, sai ka danna shi kamar haka, sai ka yi clicking akan shi. So bayan ka yi clicking sai ka ce open sweet wallet, sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka dan jira, zai ce maka na waya da sauransu, sai ka danna continue with Google a nan gurin, sai ka dan ya haƙuri kaɗan, zai dan ƙarasa buɗe ma. To nan gun zai kama dukkanin wasu Gmail ɗinka wanda suke kan account ɗinka na a wayanka kenan, ma'ana wanda suke kan wayanka. Abin da ya kamata kai shine sai ka yi scrolling gaba ƙasa, sai ka zaɓi Gmail ɗin da ka buɗe wancan app ɗin da sweet coin da shi. To ni na riga da na buɗe wannan app ɗin da shi, zan yi zaɓar Gmail account ɗin da na buɗe wancan sweet coin da shi, domin idan ka bambanta Gmail to gaskiya ba zai yi ba, kun fahimce ni, ba zai yi ba. Amma da farko idan kai back, za ku duba idan na zo cikin sweet coin ɗina nan gurin, za ku ga ina da 0.6 a nan gurin, 0.63 kamar yadda kuke gani a nan gurin. Sai in koma baya kamar haka, sai in dawo. Abin da ya kamata in yi shine sai in yi continue da Gmail da na bude a wancan karan kenan. A nan gurin sai in ƙara yin continue s, ma'ana sunana a takaice. Sai ku dan jira zai gama satin. So idan ya gama satin zai ku ga ya bude muku success, wurai da kun riga da kun yi connect. Za mu dan jira shi ya bude. So abin da ya kamata kai shine account timok aiwa, sai ka danna open ne, sai ka kunna wannan gurin a takeice nan ma sai ka kunna shi. So sai ka jira, create your wallet. So abin da ya kamata kai shine sai ka yi next. So sai ka dan yi copy din wannan UID, na dan yi copy din shi a nan gurin, na yi copy. So abin da ya kamata kai shine a nan gurin, amma nan gurin bari dai mu ga, sai ka dan yi back. Zan zo muku bayani a takaice insha Allah. So bayan ka yi back a nan gurin da kake gani, abin da ya kamata kai shine sai ka koma cikin sweet coin ɗinka a nan gurin kamar haka, app ɗinmu a takaice. Sai ka dawo wannan gurin, sai ka yi back. Idan ka yi back, to sai ka danna wannan gun da kake gani, zan nuna muku na, sai ka danna open a nan da kake gani. Bayan ka danna sai ka tafi. So zai buƙaci ka sa tamfarin ka, idan ma bai buƙata ba shi kilo ta kwana gidan sauki. Abin da ya kamata kai shine bayan ya kama wannan guri, sai ka dan yi haƙuri, zai dan yi satin. To bayan ya yi satin ya gama, sai ka dan jira shi kaɗan, zai yi satin. Ok, bayan ya gama yin satin shine abin da ya kamata kai shine sai mu koma cikin app ɗinmu da kuke gani kamar haka, sai mu dawo da shi anan, sai mu koma a takeice, sai mu yi back. Ok, yanzu tun ya riga da ya nuna maka wannan shine, yanzu nan gurin sai ka dawo nan inda
inda muke da token ɗinmu a nan gurin kamar haka, sai mu danna shi nan. So yanzu nan gurin automatically wannan gurin yana taruwa sannan kuma yana shiga cikin wallet ɗinka. Automatically ne yana shiga cikin wallet ɗinka. Yanzu nan can baya muna da 0.63, to insha Allah nan da zuwa jama'a kaɗan zai dropin akan wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani, zai shiga cikin wallet ɗinmu a takaice insha Allah. Kamar da yadda kuke gani nan ma ga abin da suka faɗa nan gurin, amma dai insha Allah zai koma can kamar yadda na muku bayani, kamar kuma yadda ne muku bayanin akan yadda ake a continue. Sannan kuma idan yadda ake connect, sannan kuma idan ma baka da wannan app din, ka gane, idan ka dawo back, idan ka danna wannan gurin da kake gani, okay na da okay, idan ka danna wannan gurin da kake gani kamar haka, to kun ga dama na ce muku idan baka yi wasa ba wannan wallet din za ta yi bacewa. So idan ka danna wannan gurin alamun balance ɗinmu da kuke gani, idan ka a wancan lokacin na ce muku za mu yi open din a wallet ɗinmu da kuke gani a nan gurin. So idan ka danna, idan ma baka da ita akan wayanka, zai wuce da kai ne Play Store, sai ka je ka yi sauke ta. Bayan ka sauke sai ka zo ka yi connect da wannan app din da kuke gani, domin wannan app din wancan ma nasu ne, wannan ma kuma nasu ne, domin kuɗi ba zai iya fita daga wannan ba, ya zama dole sai ka yi amfani da waccan wallet din sannan za ka iya yin withdraw kai tsaye. Yanzu za mu iya komawa cikin wallet din mu kamar yadda kuke gani kamar haka, sai mu iya komawa cikin muka, sai mu iya komawa a takaice kamar haka. So bayan mun koma kamar yadda kuke gani, za mu ga balance din mu insha Allah nan da zuwa gobe ko zuwa anjima za mu ga balance din mu ya taru. Da zarar lokacin da ya taru, a lokacin ma idan kudin ka ya kai, idan coin din ka ya kai minimum withdraw, sai ka je kai withdraw. To insha Allah next time zan mana bidiyo akan yanda ake yin withdraw, sannan kuma lokaci ku fara shigowa cikin wannan app din, kuna kilemin din reward ɗinku a nan gurin da kuke gani nan zai kawo muku. Idan ya kawo muku, in kun danna wannan gurin zai ku je ku yi swapping din ya koma sama wajen wallet ɗinku a takaice. To wannan shine bidiyo akan yanda ake connecting wallet da Sweet Coin da kuma Sweet Wallet. Wannan shine a takaice. Sannan kuma wasu ƙarin bayani za ku iya min tambayan ku a comment, da kuma muna da Telegram group, sannan ko da a group ne ma za ka yi tambaya wasu abin da baka fahimta ba. So sannan kuma zan muku dropping din link din wannan app din a description insha Allah. Ina muku fatan alkhairi. Bisalam.